Assalamu alaikum. Ina mai gabatar muku da wannan tasha taku mai albarka Adon Zamani TV. Sunana Hisar Idi, kamar yadda kuka sani. Insha Allah wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku abubuwa na fasaha na yau da kullum insha Allah. Haka ma yau mun muku da wani sabon application mai matuƙar muhimmanci wanda insha Allah za ku ji daɗin aiki da shi sosai da sosai 100%. Wannan application wani ne na san za ku yi tunanin wani application ne kuna mace da ku gane shi insha Allah za mu za ku gane shi za ku gan shi za ku yaba sosai da sosai. Amma ina son ƴan uwa dan Allah in yanzu ne farkon zuwan ka wannan channel din ka danna mana alamar subscribe ƙasa ka danna mana alamar like. Wannan application zai baka damar ka hada rubutu, musamman mutanen mu na Hausa sun iya faɗin kalma amma ba su san ma'anarta ba. Kuma suna da mutanen da suke jin irin wannan yaran suna son su tura masa a rubuce kuma ba su iya rubuta ba. Wanga application duk maganar da ka yi mashi kowane kalar yare ne shi kuma zai mai dama wannan abu a rubuce. Kai magana za ka yi mashi shi kuma zai rubuta ma. Insha Allah za mu tai Google Play Store za ku ɗauko shi. Insha Allah, na gode. Insha Allah, kamar yadda muka ɗauki alƙawalin za mu kawo muku application wanda za ka yi mai magana shi kuma ya baka amsa a rubuce. Insha Allahu, Allah ya nihi gaya nan wurin za ka shiga kamar haka Google Play Store gaya a nan. In ka shiga yakin nan za ka rubuta bot notebook ga yanin wurin da ka rubuta insha Allah za su baka shi. Kenan sai ka lura da kyau kallon wannan ka ga gashi nan ne ma shine sun dura a sama to mun riga mun yi downloading din shi. Zaka ga nan mutum 10,011 suka yi review din shi. Daga bakin yaro dan shekara 3 ne kadai zai iya amfani da shi. Mutum miliyan 1 sun yi downloading din shi. Kamar haka mun riga mun yi downloading din shi ne. Kenan yanzu za mu shiga za mu nuna muku kamar yanda ainihin application din yake aiki. Kamar haka. Kun ga yanda wasu application din yake. Za ka shiga haka. Nan ne kala duk yaren da kake so ka dura. Duk kalar yaren da kake so ka hauda nan za ka shigo ka zaɓi kalar yaren. In ka yi ɗauki yaren da kake son ka dura a gare shi yakin nan kai kuma sai ka yi mai magana da wannan yaren. In ka yi mai magana shi kuma zai baka a rubuce duk kalar yaren da kake shi insha Allah za ka same shi a ciki amma sai dai Hausa ne kaɗai habba ba a cikin shi. Kenan yanzu mu yanzu zan yi mai magana da harshen larabcin Algeria gaya a nan haka. Kenan ku saurara yanzu ku shi yadda za ci mashi zai maido a rubuce insha Allah. In kana so nan gaya nan ne an ba da sending. Nan za ka shiga ka tura ma mutumin da za ka tura ma. In kuma kofi ɗin shi za ka yi ga wajen kofi. In rage shi za ka yi ga duk wajen da za ka gyara. Wannan shi ne ainihin waska application ɗin. Don gaskiya application ɗin yana da mahimmanci sosai da sosai. Gaskiya za ku ji daɗin aiki da shi. Muna godiya sosai da sosai. Masha Allah.